كل نفس ذائقة الموت. Gyara gurin nan yadda abin zai kasance. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bakano. Malam Najib ka shigo? Malam Bakano. Na'am. Ya Allah. Kwana biyu. Gaskiya ba. Kwana biyu ba haɗu ba. Yo Allah. Na'am Malam Najib. Kana na abunka? Ina nan wallahi. Kwana biyu. Alhamdulillah ka shigo ina kokarin cin abinci. Wallahi ka san ni fa na zama dan kauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan. Abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na gida. Tsarin gidan ya mun wallahi. Ai wannan. Wane ne ya rufe ma gidan? Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun kware gurin rufe gidaje, kamfaninnika da makarantu da duk wani ayyuka da ya jibanci gini duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke sabon garin Narabi. Ai ko Malam Bakar akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintoci shi. Yanzu kafin tafi za ka bani lambar shi saboda haɗa su. Insha Allah kuwa. Da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alkawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alkawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan akan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa da kuma nambobin waya da za ku gani akan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo. Nana Khadija, ‘yar marainiya, Nana Khadija, ‘yar marainiya. Khadija, ‘yar marainiya, Nana Khadija, ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya, buɗe min kofa zan shiga. Sai da mana da kake ka cika wasting time. Time yana ƙurewa kai sauri kai su tafi su bar mu. Me kake yi ne? Ba wani tsohon mai kaji ka zauna ka san dai za mu je gurin nan da wuri kuma ka san da sassafe ke ga rana ya fara. Malamata ke ce na zo ki koyar da ni ma bukatu Karfe da kyau ne karatu.
yanzu ya ina Mun tafi sai mun dawo. ina ke ganin za mu same su shagon kana da bacin za mu je a yankin nan ne kawai za mu same kuma nan su je su ina san ki nana Khadija alaikum salam ya kai ne Hello wallahi ai ka da man kai zan tafi ne mai. na'am ku da kuka daina ma kawo ma mutane kayan ma A yau mun kawo maka ma shagon magana. na'am to yanzu ya ake ciki Hello wallahi mu dan yi magana mana. okay amma dai lafiya Samun magana da nake so mu yi. Wajen aiki ne na ga ya samu kuma ana samu in ce bari mu magana ka dan ba mu injin da kuma kuɗi dan da rike ma'aikata haka. Yanzu ma ga na daga wajen aikin ma nake na ga na mutu. na'am ai dama ku kuka guje ni muna dan aikin nan da ku muna samun kaya ta gurin ku kyautatawa babu irin wanda ba mu sai ku dinga daukar kaya kuna kaiwa ba Aiki ne zo da ka yanayi ne. Amma yanzu an dawo ana tare. to yanzu dai bari dai zan duba dai duk yadda ake ciki To ba damuwa. zan kira ka a waya To ba damuwa. in mai gida za mu yi waya da mai gida zan gaya duk yadda ake ciki zan gaya ma Ina jiran kiran ka dai. insha Allah assalamu alaikum alaikum assalam Khalid Sajid na gaji ai Ya gaji. malam Akwai Khalid Afan. na gaji lafiya kalau ya gida bana da yawa Aminan Khalid juna kai ba a kenan. ganin ka ma kwata kwata ba ka bari kawai ayyukan ne muna zuwa jeji mu je su Adamawa su Nasarawa su abin nan Katsina duk dai muna zuwa Yani siyo ya kaya. aikin dai? lafiya kalau wallahi malam Khalid wallahi daman kun ka sani yanzu na sai gashi Allah ya hada To Allah ya sa lafiya. to ni barin haura akwai kayan da ake kira na da shi shi da Khalid sai mu haɗu kawai Kayan sai mun yi wa kawai. ya ne Khalid ya aikin dai daman alfarma muke nema Khalid wallahi maganan aikin nan na kusa ne na kuna dan fita ne shi yasa nake so ni ma da Allah a dan fita da ni mu dan je dan gwada aikin ko za mu iya Sajid an yi za ka yi aikin nan kuwa? za a gwada ai in dai da rai da jiki ai za a iya insha Allah To ba damuwa. Za mu gwada fita. Yanzu dai amma zan je yin dan karya ne yanzu fito na daga jeji. Kawai yanzu ku je ku shirya mu haɗa kofar shagon abba. to shikenan babu mun ma shiryan kawai dai amma ya mu same ka da shagon abban da za mu To dai ni yanzu barin karya mu haɗa ku a kofar to shagon. shikenan to ba da mu yawa mun gode fa Allah saka da alheri yanzu mu je tuni ma za mu je mu ai ko- je mu jira shi kawai a shagon abban da zai shirya jira shi kawai to mu buna mu je ma'aura gaskiya kuna kokari kenan yawa gashi da in ka juya sai ka bani yanzu da zare da ba haɗa kayan nan ba kuma ta ne za ta zo Allah ya kyauta assalamu alaikum alaikum salam yanzu lokacin zuwa shago ne za ku ga an dan samu damuwa na Sajid ne yana gida yana kwance ba lafiya subhanallah Allah ya ƙara sauki bari mun gama aiki za mu je sai mu duba shi to
sun je asibiti da baba ne dama akan za a je a mai test a duba shi. Sai dai ko sun dawo. Okay. Da Allah ya ƙara sauki. Amin ya rabu. Ina zaren kayan da na ce kamu. Wallahi jiya na je shagon a rufe amma zan koma ne sai na duba. Ce ka bubar da ka tura ba sai ka bubar kawo? Bai ba? Wallahi pieces ɗin da na ɗaukan ne ya abin nan. Okay. Kai idan na ce ku dinga nutsuwa ku yi aiki sai ku dinga tunanin kaman ina tsawwala muku ko ina takura muku ne. Amma ni so nake ku iya aikin nan. In ku ga iya misali ai za ku taimaki kanku aiki. Ku kuna ganin ni kuke wani? Ya kamata ai abin nan aiko. Ni ma damuwa ta an sallame ku in kawo wasu ga yara a gari sun yawa ya kamata in kun iya wasu su zo. Ko? Haka ne. To Allah ya ba mu sa'a. Yawwa an zaka tafi gida yau ka tuna min. Zan dan ba ku wani abu. Amma ku dan taɓa ko? To ba mun gode. Yanzu ka je ka siyo min zare na haɗa kayan nan don yanzu za ta iya zuwa ka san halin ta kuma. Da ma bayan tafi da ɗan kwanan. Kabba ka bar musu ɗan kwala a can kwanan kai komai ɓatarwa kake yi. Shagon yalo ma zan duba. To su ka dawo. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya, buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani, damuwa da sanki ya samun. Kisa arin kini ne ɗalibi ki gane, malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatu na ke ne roƙo na Allah koyaushe shi zai ba ni kima, ba wanda zai zo ya namu katanga ƙasa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuwa. Ko yanzu ma babu ruwa fa har ila yau akwai wani kuma kalubala. Ruwa za a yi akwai wani rami a can ɗinta akwai ruwa a ciki za ka yi baka dinga zuba mana anan. Yawwa ina nan anan bari ɗan jira ka wurin ɗan miƙe. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya, buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani, damuwa da sanki ya samun. Kisa arin kini ne ɗalibi ki gane, malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatu na ke ne roƙo na Allah koyaushe shi zai ba ni kima, ba wanda zai zo ya namu katanga ƙasa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na. Ina san ki. Jigo da ko ƙarya ɗaya za mu bashi. Kana fahimta ko? Ka dinga gani. Dan gobe ran gaba ku za ku zo. Yawwa. Kana fahimta? To gashi kasan nan ma fa ta kusa ta kare. Yanzu zaka tashi ka dawo gonan ne ka ci gaba da jiro mana. Oke, zan karo kasan? Za ka karo. Ai ba fara komai ma yanzu zaka so ma yau ai mun wani anan. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya, buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani, damuwa da sanki ya samun. Kisa arin kini ne ɗalibi ki gane, malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatu na ke ne
riko na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija lafiya kike kuka? Me yake faruwa? Yaya wallahi dillalin gidan nan ne ya zo. Ya wulakanta ni a gaban Sajid ya ce kuma nan da sati ɗaya mu tattara ina mu bar gidan nan tunda ba gidan gado ba ne. Nana Khadija yar marainiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibat. Shikenan. Ki hakuri ki daina kuka. Insha Allah Allah yana sanar da mu zai ba mu. Bare taɓa bari mu wulakanta ba. Ki shiru ki daina kuka. Shikenan ba damuwa yanzu ki daina kuka. Ina zuwa. Ke ce makulli na zuciya. Alhamdulillah. Ka ga yanayin aikin gwamnati. Kai gaskiya ana fafata. Ka ji jiki na kuwa. Kai gani. To. Ai an samu dawo. Ya wannan kai hakuri da shi. 4,000 ne. Kai yanzu duk wannan na ne? Aikin da wahala amma ana samun kuɗi. Kai to na gode sosai Allah ya saka da alkhairi. Yawa sai an ƙara. Allah ya saka da alkhairi. A to na gode sosai mal Khalil. Insha Allah gobe za mu fito. Ba damuwa. Zan zo sai mu ba damuwa. Na gode sosai. Na gode. Na gode. Yana zuka. Ba wanda zai zo ya namu katanga a sa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciyana. Ina san ki. Ina san ki. Nana Khadija. Nana Khadija. Assalamu alaikum. Subhanallah. Lafiya Khadija kike kuka? Khadija me ya faru? Lafiya? A'a, wallahi kaina ne yake min ciwo ba komai. Haba Khadija, ciwon kai ba zai saki wannan kukan ba. Ga idanunki sun kukumbar alamun sun nuna kin dade kina kuka? Karki damu, babu komai ya makaranta. Lafiya kalau Khadija, amma a sanya da kina san baki a ƙarya. Nana Khadija, yar marainiya. Nana Khadija, yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Gaskiya aikin ku zafa. Bude min kofa zai shiga. Salama da zuciya gani. Damuwa da sanki ya samu. An dawo kenan. Ai tun da na je gida na yi wanka ma. Ki sa arin kini ne. Ya dai? Kai. Aikin ba daɗi yayi. Maza an sha wuya. Ka ji bayana kuwa. Ba dole ba ka ce aikin ka amma ni ka ban kunya. Asan na baka kunya. Wallahi ina da tabbacin kai ka je kai aiki nan ba za ka iya ba. Ka duba gayan nan? To ba damuwa. Gobe za mu fita tare. To kai amma ba an yi nasara. Wallahi na samu yan kuɗi. Allah. 4,000 ba. Haba. Wallahi 1,000. A yau din? 1,000 kaga na aje kuɗin a gida. Na ga zan aje mu amfani da shi a kan maganan Khadija. Gaskiya. Zan aje 3,000. Zan cire 1,000 zan baka 500 kenan na rike 500. Kaga mu raba 1,000 kenan sai mu aje. Ka damu albishirinka. In gaya ma yau da ya oga da zan tafi in gaya ma ya kira ni ya ba mu 6,000 wai mu raba 3,000. Hawa dai. Allah. Ash. Ayyo Allah. Sannu. Sorry. Na Allah ki faɗa min gaskiya. Shin kenan. Ba zan faɗa miki. Nana Khadija, yar marainiya. Nana Khadija, yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa arin kini ne. Ɗalibi ki gane, malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatu na ke ne, roƙo na Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole hankalinki ya tashi amma ki haƙuri ki share hawayenki.
Komai yayi farko zai yi ƙarshe. A yanzu baki da maganin da wuce addu'a. Allah ba zai taɓa bari ki wulaƙanta Khadija. Na gode ƙawata. Dubu shida ba? Wallahi ai ni ma oga ai ya ban mamaki. Dan ni ban ɗauka oga zai iya mana irin wannan. Wataƙila rabon mu ne ya rantse wallahi. 6,000. Kaga ai zai mana amfani. Kaga zai yi amfani amma duk da haka dai sai mun fita gobe. Dama ai. Ko kai ba za ka je ba zan je dama yau. Zan je goben ma zan je insha Allah. Yanzu mu samu mu ƙara samu na mu je mu nemi dan wani abu mu. Kaga yamma ta riga ta yi ni yanzu na gaji wallahi. Ba damuwa ni ne zan shiga gari nan je in samu. Ka nemo mana ci da Allah. Nemo ko nama ne ni na dan ci. Nama da wata. Ta bye sai na ƙara so gidan. Ai, uyu Allah. Yanzu dai baki da komai da ya wuce addu'a. Mu ma za mu taya ki. Yanzu dai zan tafi. Dawon malam ne kwana 2 bai ganki ba sai ce yanzu in duba ki ko lafiya. Shikenan ba komai na gode. Ni ma Allah ya gobe zan zo makaranta. Bari in dauko hijabi in raka ki ba. A dakin bari na raka ki. Shikenan Allah ya kai mu gobe. Na gode. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija gaskiya ta sa baiwa Allah na ko da maraicin ta ba uwa ba uba. Allah sarki Khadija. Allah ya musu da kulli na zuciya. Bude min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani. Damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane, malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatu na ke ne, roƙo na Allah koyaushe shi zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya namu, katanga ƙasa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na. Wai dan aikin daga kai jiya ne mun kake ta mawa wannan abu. Wallahi jikina duk a mace ke da yanzu zaka ji gabobi na yanda nake ji. Yanzu ka je ka fito da kanka Allah mu samu mu tafi wajen mai kaga mun ga musu lokacin da zamu zo mu ba su fita. Inda ka san san motoci. Muje? Kai yanzu za ka bi mu ya zake da gasha. Dan na rabu da shi dan dai kawai ne ko mu je kawai tunda yau ne ko ba idan ko ba da mu yanzu kai ka dade da shi da amma kaga na manta da shi wannan da Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya. Idan kana cewa sa ake anan kenan a faɗi. Ba gayi aka zai nan mu yau ga aiki da ke. Salama da zuciya gani. Ana samun gaskiya amma kan har ga Allah aiki yayi da wala ba. Dan wannan abin. Azuna ba aje ba ga mace ba ragu ba. Tora mu. Aba dan wannan abin sai an tora ba. Wallahi mugu ne kana ganin kan Allah. Sai na ma zan buni. Ka bi ta can sai ka je ka kai kafar. Katanga ƙasa a tare mu, ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciya na. Ina san ki, ina san ki, Nana Khadija, Nana Khadija. Nana Khadija ‘yar marainiya, Nana Khadija ‘yar marainiya. Wato Khadija ke yanzu sai ki je ki dawo ma daga makarantar ki ajiye littafin ko nuna min ba ki yi. Ni ban ma san ya kike ciki a makarantar ba yanzu. Khadija? Khadija? Ke? Na'am yaya? Na'am yaya? Tunanin me kike haka ina ta magana baki ma san me nake faɗa ba. Wallahi yaya ina kiwar Afnan ne kawai. So banda abin ki Khadija, kin san fa za ta dawo ba wai ta koma can da zama gaba ɗaya ba ne. Haka ne yaya.
Ka san kullum muna tare. Mukan ɗan yi karatu da ɗan wasu shawarwari haka. Haka ne, ki kwantar da hankalinki. Wata rana sai labari. Yaya, in tambaye ka mana. Wai mu ba mu da wasu dangi ne ta ɓangaren uwa ko na uba? Nana Khadija, 'yar marainiya, Nana Khadija, 'yar marainiya. Ke ce makulli. Haba Hassanai. Ai, dama akan wannan magana ne kike ɓata rai? In life, there are two strong factors, happiness and sadness. This is a story of two disabled men who are eager to hustle with the gift of knowledge they have. They are willing to show that disability is not a stop point but another gateway to success. On the other hand, it is a story of agony, hatred and love. Nakasa, disability. He is the son of a selfish mother. He is a beggar with no money. They are sons of a father whose eyes are covered with the love of their stepmother. Amalia. He is a young man who is lost in love. She is a wealthy young lady but madly in love with a poor beggar. Nakasa, disability. Starring Ibrahim Dangarima, Abdul Hakim Emaya, Rukaya Suleiman, Zainab Ayuba, Bashir Adam, Abdul Rashid Ibrahim, Fatima Adam, Sumaya Hala, Abdul Nalhajia, and many more. Nakasa, disability. Story and screenplay Abubakar Alkanami, producer Baban Nafisa, video jingle Abdul Rashid Ibrahim Flaji, and directed by the super talented director Abubakar Alkanami. Nakasa, disability. Coming soon. Gurin nan ga yadda abin zai kasance. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bakano. Malam Najib ka shigo? Malam Bakano. Na'am. Ya Allah. Kwana biyu. Gaskiya ba. Kwana biyu ba haɗu ba. Yo Allah. Na'am Malam Najib. Kana na abunka? Ina nan wallahi. Kwana biyu. Alhamdulillah ka shigo ina kokarin cin abinci. Wallahi ka san ni fa na zama dan kauye ne fa. Wallahi tun daga waje da na kalli gidan nan. Abin yake ta bani mamaki. Rufin ne ni ya fi burge na ne. Tsarin gidan ya mun wallahi. Ai wannan. Wane ne ya rufe ma gidan? Ai wani kamfani ne mai suna Roofmongers Aluminium and Construction Ventures. Sun kware gurin rufe gidaje, kamfaninnika da makarantu da duk wani ayyuka da ya jibanci gini duk waɗannan kamfanin na maka. Roofmongers Aluminium and Construction Ventures suna aiki ƙarƙashin jagorancin Ali Mahmud da ke sabon garin Narabi. Ai ko malam Bakar akwai wani yayan babana injiniya ne. Wallahi yana samun matsala da kafintoci shi. Yanzu kafin tafi za ka bani lambar shi saboda haɗa su. Insha Allah kuwa da ikon Allah zai ga aiki mai kyau da kuma cika alƙawari da ikon Allah. Kamfanin ba sa wasa wurin cika alƙawari da kuma ayyuka masu kyau. Ofishinsu na nan akan titin Bauchi a garin Narabi, yana kallon gidan man AYM Shafa da kuma nambobin waya da za ku gani akan sikirin ɗin wayoyinku. Sai kun zo. Nana Khadija, 'yar marainiya, Nana Khadija, 'yar marainiya. Ke ce makulli na zuciya.
buɗe min kofa zan shiga. Salama da zuciya gani, damuwa da sanki ya samun. Ki sa a ranki ni ne ɗalibi ki gane, malama ta ke ce na zo ki koyar da ni ma. Bukatu na ke ne, roƙo na Allah ko yaushe shi zai ba ni kima. Ba wanda zai zo ya namu, katanga a sa a tare mu. Ina bukatan ki koyaushe kina cikin zuciyana. Ina san ki, ina san ki, Nana Khadija, Nana Khadija.